yana daga cikin abun da ke daga darajar mutum. Ko gida ne gidan aka ce da maraya da aka ɗauki ɗawainiyarsa ake kula da shi, gidan daban yake da sauran gidajen anguwa. Alkhairin gidan, albarkan gidan, fifikon gidan da sauran gidaje yana da rata. To haka ne, wadda zai kula da marayu, wadda zai taimaki marayu, wadda zai ɗauki ɗawainiyar marayu ba ƙaramin mutum ba ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. To amma yanzu inda za ka samu makwabci ne da makwabci, makwabcinsa zai faɗi ya mutu, shi makwabcin ka tambaye shi, ni yaran mutumin nan yanzu a ina suke karatu, bai sani ba. Bai san a ina suke karatun islamiyya ba, bai san a ina suke karatun boko ba. Bai sani ba. Kana jin kai ɗin rana ɗaya da ku haɗu ku mutu da kai da 'ya'yanka? Ai akwai waɗanda za ka bari.